Assalamu alaikum ‘yan uwana masu bibiyar wannan channel tamu ta MS Official. To a yau za mu taɓa yin bayani akan gyaran murya a cikin FL Mobile kenan akan salula yadda za ka yi gyaran murya, amma kafin nan ya zanto a ce ka mallaki wasu application kamar haka ko BandLab ko kuma Blocom. Wannan su ne za su baka daman ka yi record a ciki, sannan ka hiddo shi ka zo zuwa FL sai ka yi gyaran murya a ciki kenan. FL yana da dama wadda za ka yi gyaran murya a ciki normal, ka ji abin kamar a studio ka yi, idan dai har voice kinka ya hita da kyau, ka yi record kinka mai kyau a can cikin wancan BandLab ko kuma Blocom. To yanzu ba tare da bata lokaci ba, kada in cika ku da surutu, a yi subscribe, a yi like, a yi sharing din wannan channel kenan tamu. Har yanzu ina ganin waɗanda na saba gani akan channel kin da har yanzu dai su ne, babu wata bakuwan abubuwa da suke shigo haka. To amma abin da ya sa kuka ga na rage abubuwa kenan sama, yana da kyau a ce an rarraba wannan channel kin ta yi nisa da yawa, ta yi nisa ta kai ga inda kowane lokaci za mu samu tambaya, kuma kowane lokaci za mu samu mai bidiyo. Hakan zai bada damar kowa ya amfana, saboda wani tunanin shi bai kawo tambayar da wani zai yi ba, sai mutum ya yi tambayar ne wani zai gani shi ma yana da daidai a ce ya yi wannan tambaya. A misali kenan, a ci gaba da yin tambayoyi insha Allah, ba tare da bata lokaci ba, yanzu za mu shiga akan aikin kamar haka kenan. Maulidi ya dawo, Maulidi ya dawo, yau muna murna shekara a yau ta juyo, yara manya murna muke a yau mun juyo, shekara ta dawo ta Maulidi ta dawo. To, a haka kana jin record kina yadda yake. Maulidi ya dawo, Maulidi ya. To, yanzu abin da zan fara ɗauka ni a yadda nake yi, zan fara zuwa ɗauki auto na kamar haka. Ga auto na ya zo, afuwa akan murya ne kenan na ɗora shi, ba akan voice kin ba. Okay? To, yawwa, to yanzu gashi zan ɗauka auto na misali, bismillah, ba shi bane yanzu. Okay? To yanzu misali ga auto na kamar haka. Maulidi ya dawo, Maulidi ya. Sai yanzu abin na farko wanda ya kamata in fara yi, wannan sepkin wanga shi ya kamata in juya shi haka ya zo ƙarshe duka, ya zo ƙarshe. Idan na juya shi ya zo ƙarshe, sai in zo nan, idan ka duba nan sama ga inda na aka sa sakal, afuwa ba afuwa na tafi nuna wajen, ya nuna min wani waje kuma. To haka muka yi da kai, ga inda na aka sa sakal, idan ka duba sama ga yana cikin miro, amma mino yake kuma ga shi nan dai iskal nan wurin. To zan shiga cikin iskal, sai ka dora shi akan mejo. Idan ka san akan kiɗin da ka yi kiɗanka, to babu damuwa. Idan baka sani ba, to za ka dora shi akan mejo, direct akan mejo kawai za ka dora, kamar haka kenan. Na dora akan mejo, to sai in saurara in ji. Maulidi ya dawo, Maulidi ya dawo, yau muna murna shekara a yau ta juyo, yara manya murna muke a yau mun juyo, shekara ta dawo ta Maulidi ta dawo. To idan muka yi saurari, namu dai mun san asi yake, namu dai mun san asi yake ko? To abinda za mu yi, sai mu zo nan wurin lambobin nan, wurin sai ga ta nan, ko kuma in ce C. Ban san Najeriya a Ingilishi za a ce C, mu kuma Faransai Nijar za mu ce C. To gashi nan dai kamar haka kenan, sai ka zo ka shigo haka. Wannan lambobin da ko gansu har zuwa, tun daga C har zuwa B ƙasa, to za ka iya taɓawa kowace ce ka zaɓi wadda ta yi daidai da muryanka. Wannan zan iya cewa shine ki ɗinka kenan. Misali yanzu zan zaɓa kenan mu je.
Tun da mun gane shekara a yau ta juyo. Maulidi ya dawo, Maulidi ya Bari in kama wani dawo. guda. Tun da mun gane shekara a yau ta tun da mun gane shekara a yau ta tun da mun gane shekara a yau ta juyo. Sai mu yi arwalla mu je kigun sallo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo. Sai mu yi arwalla mu je kigun sallo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo. Sai mu Amma yi domin in arwalla mu fahimta da je kyau, kigun bari in kashe sallo. wannan record kin ke. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo. Sai mu yi arwalla mu je kigun sallo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo. Sai mu yi arwalla mu je kigun sallo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo. Sai mu yi arwalla mu je kigun sallo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo. Sai mu yi arwalla mu je kigun sai mu haɗa da Ok, salati yawwa, ka ina gaba tunanin mun illoli samu namu kenan. shugaba na ɗahe ka ba mu da kan dama. Maulidi ya dawo, Maulidi ya dawo. Ina tunanin mun Yau samu shi. muna murna shekara a yau ta juyo. Amma bari Yara in kunna manya murna muke a yau mun juyo. Shekara ta dawo ta Maulidi ta dawo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo. Sai mu yi arwalla mu je kigun salloli. Sai mu haɗa da salati ka gaba illoli shugaba na ɗahe ka ba mu dukan dama. Maulidi ya dawo, Maulidi ya dawo. Yau muna murna shekara a yau ta juyo. Ok? Yara To, manya abinda zan yi sai murna zo muke ɗauki a yau mun compressor juyo. wannan. Shekara Yanzu ta zan zo dawo in yi ta compressing gashi Maulidi nan. ta dawo. Tun da To, a mun gane compressor, shekara a yau misali. ta juyo. Sai mu yi arwalla mu je kigun salloli. Sai mu haɗa da salati ka gaba illoli shugaba na ɗahe ka ba mu dukan dama. Idan aka saurara lokacin da na ɗaga wannan retikin retiyon ne ke kuma yin gashin da wannan lokacin na ɗaga za a ji har iskan da ke cikin muryar da ya hito. Maulidi ya dawo, Maulidi ya dawo. To wannan ni sabke shi nake, ni abin da nake yi sabke shi kawai nake, ba na amfani shi sabke shi nake daga ƙasa. Abin da zan fara zawa an yi wannan sai in ɗaga shi kaɗan haka, ba na kai shi dangane. Maulidi ya dawo, Maulidi ya dawo. Yau muna murna. Wannan shi kuma wanga sai in ɗan ɗaga shi haka. Maulidi ya dawo, Maulidi ya dawo. Wannan wanga sai an maido shi ƙasa haka. Maulidi ya dawo, Maulidi. Wannan shi ma ƙasa nake maido shi. Maulidi ya dawo, Maulidi ya dawo. Wannan za ka iya barin shi, za ka iya Yau muna murna shekara a yau ta juyo. Yara manya murna za ka iya sauke shi ƙasa. muke a yau mun juyo. Shekara ta dawo ta Maulidi ta dawo. To amma ni yadda nake Tun da mun gane shekara a yau. abin da nake yi, to kenan yanzu misali ina tunanin na yi Maulidi ya dawo, Maulidi ya dawo. Yau muna murna shekara. abin da zan zo in yi kawai sai in sa equalizer in ji. Maulidi ya dawo, Maulidi ya dawo. Yau muna murna shekara a yau ta juyo. Yara manya murna muke a yau mun juyo. Shekara ta dawo ta Maulidi ta dawo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo. Sai mu yi arwalla mu je kigun salloli. Sai mu haɗa da salati ka gaba illoli shugaba na ɗahe ka ba mu dukan dama. Ok? Haka na yi equalizer ki Maulidi ya na kira ta muryata. dawo, Maulidi ya dawo. Kawai abin da Yau zai sai muna sani ba. murna shekara a yau ta juyo.
yara manya murna muke a yau mun juyo, shekara ta dawo ta maulidi ta dawo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo, sai mu yi arwalla mu je kigun salloli, sai mu haɗa da salati ka gaba illoli, shugaba na ɗahi ka ba mu dukan dama. Maulidi ya dawo, maulidi ya dawo, yau muna murna shekara a yau ta juyo, yara manya murna muke a yau mun juyo, shekara ta dawo ta maulidi ta dawo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo, sai mu yi arwalla mu je kigun salloli, sai mu haɗa da salati ka gaba illoli, shugaba na ɗahi ka ba mu dukan dama. Maulidi ya dawo, maulidi ya dawo, yau muna murna shekara a yau ta juyo, yara manya murna muke a yau mun juyo, shekara ta dawo ta maulidi ta dawo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo, sai mu yi arwalla mu je kigun salloli, sai mu haɗa da salati ka gaba illoli, shugaba na ɗahi ka ba mu dukan dama. Maulidi ya dawo, maulidi ya dawo, yau muna murna shekara a yau ta juyo, yara manya murna muke a yau mun juyo, shekara ta dawo ta maulidi ta dawo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo, sai mu yi arwalla mu je kigun salloli, sai mu haɗa da salati ka gaba illoli, shugaba na ɗahi ka ba mu dukan dama. Maulidi ya dawo, maulidi ya dawo, yau muna murna shekara a yau ta juyo, yara manya murna muke a yau mun juyo, shekara ta dawo ta maulidi ta dawo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo, sai mu yi arwalla mu je kigun salloli, sai mu haɗa da salati ka gaba illoli, shugaba na ɗahi ka ba mu dukan dama. Maulidi ya dawo, maulidi ya dawo, yau muna murna shekara a yau ta juyo, yara manya murna muke a yau mun juyo, shekara ta dawo ta maulidi ta dawo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo, sai mu yi arwalla mu je kigun salloli, sai mu haɗa da salati ka gaba illoli, shugaba na ɗahi ka ba mu dukan dama. Maulidi ya dawo, maulidi ya dawo, maulidi ya dawo, maulidi ya dawo, yau muna murna shekara a yau ta juyo, yara manya murna muke a yau mun juyo, shekara ta dawo ta maulidi ta dawo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo, sai mu yi arwalla a juyo, yara manya murna muke a yau mun juyo, shekara ta dawo ta maulidi ta dawo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo, sai mu yi arwalla mu je kigun salloli, sai mu haɗa da salati ka gaba illoli, shugaba na ɗahi ka ba mu dukan dama. Maulidi ya dawo, maulidi ya dawo, yau muna murna shekara a yau ta juyo, yara manya murna muke a yau mun juyo, shekara ta dawo ta maulidi ta dawo. Tun da mun gane shekara a yau ta juyo, sai mu yi arwalla mu je kigun salloli, sai mu haɗa da salati ka gaba illoli, shugaba na ɗahi ka ba mu dukan dama. Maulidi ya dawo, maulidi ya dawo, yau muna murna shekara a yau ta juyo, yara manya murna muke a yau mun juyo, shekara ta dawo ta maulidi ta dawo.
Tun da mun gane shekara a yau ta juyo, sai mu yi arwal za mu je kigon saloli, sai mu haɗa da salatika gaba illoli, shugaba na ɗahe kaba muti. Ok, ina tunanin an fahimta kenan a ɓangaren gyaran murya, to amma ba za a ce muka ba ga da kayi wannan aka ƙara gyaran murya ba, saboda kowa da irin yadda yake yin waƙar shi, kuma kowa da irin tashin murya. Wata muryan ba ta buƙatan kaya da yawa, wata muryan kuma sai ka samu abubuwa da yawa. Wani lokacin mutum zai yin waƙan ka ji muryar shi ta wanda ya yi waƙan ga lokacin, za ka ji muryar ta wannan waƙan ba ta buƙatar abubuwa da yawa, amma idan ya yi wata waƙan za ka ji muryar tana buƙatar abubuwa da yawa saboda yanayin tafiyan waƙan. Ina tunanin an fahimta kenan a nan a yanzu bari in ga abin da bai rage ba me kamata, amma ba damuwa, ina ganin bidiyon zai yi tsawo, sai a tara a bidiyo na gaba insha Allah za mu ƙara yin bayani. Wannan shine gyaran murya karo na farko kenan.